Da mahaifiyarka da budurwarka wace ka fi so? Wata budurwa. Ko farin cikin iyayenku ba ku so sama da su? Su in banza. Kamar ya ba masa farin cikin ni yanzu na da in yi sata in ciyar da wata. Wani da ita talauce kashin molle. Shekara ta nawa yanzu? Kan yanzu budurwarka ba ta fi mahaifiyarka ba? Ba zai ba. Saboda me? Kudi dangin su ma ba su yi ba. Dama ba musu yin da wani ba. Ai akwai su biya. Mamata! Ban gane ba. Da Allah ya ba ma kun fi san 'yan matan da mutanen da. Wallahi kun fi san. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da farko suna na Amir. Wannan iya sanin sunanka? Sunana Ammar. Sunan naka ma ya ga Sunana Ammar. Sunanka Ammar. To yanzu kana da budurwa? Budurwa to ba a rasa ba. Me ka tsara da mutuwa ga sallah? Amma ya bulokin inta. An yi bulokin inta. An yi bulokin inta? Allah. Ko za ka yi bulokin inta kai ma? Kurin bakar kuɗi ne. Da na san kai talaka ne ko? Akwai kuɗi. Irin ba kuɗin irin haka yan sata haka na ɗan layi haka. Sai ka ɗan tattaro ɗan kaji haka sai ka ɗan haɗa mata komi. Ba su kai bulokin ba. Yanzu dai ɗan kaji na unguwa. Yanzu dai tuhuma ta kake. Ni ya zan tuhuma ka. Na zo na yi da kai. Kada ya sallah. An sallah la. La wallahi. Yawa to yanzu dai ita dai abinda ya kamata kama budurwa ka gane irin ka mata dan wall love in ka dan na mata wani abu amma kuma za ka kai blocking ɗinta. Ba blocking ɗinta aka ba kamar ka gane rastolar ta aka rastolar ɗinta kuma lambar ta ne idan na manta kuma ita ma ba ta wani ba kwana biyu. Ba kai ba suka neme ta ba dama ba musu yin ta bane kai. Ai akwai su biya. Akwai su biya suna da yawa tai suna da yawa. To wace kama wani abu? Babu gaskiya. Babu saboda me? Saboda me ba? Ko ni ma bai na kirki ba. Ko kai? Ba ma kanka tana ji ba. To amma na ga yanzu zamanin na sallah irin ku ko da ba ku da wata sana'a kuna dan sata haka sai ku dan hada min ƴan matan ku saboda ku yanzu farin ciki su kuke so ba ku san farin cikin ko farin cikin iyayen ku ba ku so sama da su. Su in banza. Kamar ya ba masa farin cikin ni yanzu na da in yi sata in ciyar da wata. Wani da ita talauce kashin molle. Kai yanzu tsakanin da Allah da mahaifiyarka da budurwarka wace ka fi so? Wata budurwa. Kasanin ciki shekara ta nawa yanzu? Kan yanzu budurwarka ba ta fi mahaifiyarka ba? Saboda me? Kudi dangin su ma ba su yi ba. Saboda me? Kai ka san soyayya mu? Na san ta bana. Saboda me zaka sai ka san ta? Mamata! Ban gane ba. Da Allah ya ba ma kun fi san 'yan matan da mutanen da. Wallahi kun fi san